Ya ce duk wani ɗan takara tun daga kan kansila akwai buƙatar ya ringa haɗa hotonsa da na shugaban ƙasa a ɗauka a shiga gari a zagaya a faɗa alkhairin shugaban ƙasar. Ai da bai faɗa ba ma dole sai an yi. Su ba su da hankali mutanen? Ka min hoton ka kai kaɗai a matsayin wa zan zaɓe ka ban ga shugaban ƙasar ka ba. Kowa ya sa hoton Tinubu. Najeriya sai Tinubu. Ai shugaban ƙasar mu ya sayu. To mu da muke da aiki sojoji na sama da na ƙasa ga sanan da na ruwa muna da su a jam'iyyun mu. Amma Alhaji Garba ga gokiya ga goriba wanne yaro zai fara saye. To ai yaro za a gaya wa ya ce in ka je saye lazawar da ta falaushi ita za ka saya ita ce za ka iya ci wadda ta falaushi amma me za ka yi da goriba banza. Da ba kai bakin ka abu ya goriba. To ba ka tsammanin su masu zaben za su ce shugaban ƙasar goriba ne. To ai an goriba ne su suke ganin su a goriba. Sa ku tafi kai yalo su ci su mutu domin yalo ya haɗu da guba ga yana a yalo ya haɗu da guba ka aka gwara goruba da shi sai ka wanke goruba ka ci a barka na baba mai abin tajibi to mu shigo ta Zamfara ta Katsina mu dawo Kano ka san gwamna Abba ya magana Abba gida Abba daki amincewa Kwankwasa ya koma APC amma daga baya ya zille ya bar shi a ciki ai zai fito ya karyata duk da yanzu su manyan da yaran an rasa waye mai kunya a ciki kowa in ya ci koshi sai yi wa yaransa ƙarya ga sunan sai ka zo kana zance kamar gaske kamar kai ne littafi kamar Qur'ani ne kai saboda gaskiya to amma kaga an ka zo wannan duniya ta bai yanzu mummunan ma bai huta ba sai kaga an bi shi ana naɗa haka kuram Alhaji Garba gaya maka wata magana ka gaya musu gaya musu Kabiru akuya mai cin kaya wukan yanka ta na rantsa da Allah sai mai kaifi to ai mara cin kaya ma sai mai kaifi zaka yanka ta da sanda ne Kabiru wannan ai wata Hausa ka zo da ita ta wayan banza da wayan ka ni kadai nake gane ka to ai mai cin dusan ma da wukan kaifi da kaifi za a zo a yanka ka bare mai cin kaya mun ji kirarin ka Kabiru to da wa kake Garba Kore ya ce duk wani gararin garam da gwaram da ake gwagwagwar goga gwamnatin shugaba Tinubu domin 'yan Najeriya su yi bore su ware su tattare a wajen 'yan sabuwar tafiya. Ya ce a sani ana ɓata kai lokaci ne kawai, amma APC ita ce dar a wajen 'yan Najeriya babu da rura. Barka da shidima, to ka ji bayanin ministan yaɗa labarai ko? Ministan yaɗa labarai ya ce gyare-gyaren haraji babu son rai a ciki, saboda haka bai kamata wasu 'yan adawa su ringa ɗora shugaban ƙasa laifi ba, in ji ministan yaɗa labarai Muhammad Idris. To Muhammad Idris muna godiya, amma ni abin da zan gaya Muhammad Idris, hakuri zan bashi a wannan karan, ka gane? Na'am. Shi harajin nan abu ne da yake da asali, ba wanda yake son haraji, kuma mu ba ma goyon bayan zuwa lakafa mana wani haraji na tsanani tun da halin da muke ciki ba daɗi, yawanci. Kuma so. To amma shin asali harajin nan akwai shi ko babu shi? Wanda shi ne abin tambaya kenan. Sannan kuma ai kaga shi ba mai idar abin da ya ce ko? Ya ce bai dace a dinga wa shugaban ƙasa ko wasu irin maganganu da basu dace akan wannan abu da ya zo ya yi ba. To dan adam ba haka yake ba tara yake ba goma ba bai cika goma ba dan adam haka yake. Magen da ba ta tsoron ruwa ita ke yin mafarkin kifi ai. Ita magen da ba ta tsoron ruwa? To shi kenan. To sai ta mafarkinta ta mafarkinta. Ai wannan labari ne da ka zo da shi sabo to al'amari ne na Allah gashi nan. To mu abin da muke kama da huta da wannan magana baki daya. To wannan yanayi ai ko wani irin lamari da yake zuwa da zabaninsa ko? Wanda yake ya ce bayan da za a yi mota ta gara wai sai an zuba mata mai. An daga mata dan mai sai an sa mata mai. Dai ba mota kara ba da yara za su ja ta da kansu su ne inji su ne fetur su ne fitila su ne hanya. Ai kaga akwai bambanci. Wani ya ce ko a Saudiya ana biyan haraji. Ya Saudiya a duba tarihin baya mana abu ne samu asali? Abu ne fa da yake da dade. Ai ba a zagin haraji ba a sukan haraji sai dai a ce a sassauta haraji. A sassauta. Shugaban kasa a sassauta mana haraji ba laifi wannan. Muna baka da wannan aiki da ake kira cewa ko kuma primary election namu na jihar Zamfara APC ta sake tsayar da sanata Abdulaziz Yara a matsayin dan takara a zaben da ke tafe. Giwa ba kya waiwaye dole kan wannan ki sarkin arewa zakin arewa dole ka kaga. Na'am. In aka zo kan magana yari a siyasa a fatiya a tashi. To Allah dai raba mu da gidan yari. An shi ya rufe gidan yarin ba nasa ba ne? Ai ba wani abu na gidan yari ba talauci da ɗauri ko ba su bane ne Kabiru? Allah ya kawo da Najeriya yari ya yi maganin sa arewa. Allah ka koyi talauci daga Najeriya. An ce akwai 'yan takara managarta amma sai aka ce a duba sanayya ko ba cancanta. To arewa ko ne ba da Najeriya yari nagarta in dai ba karfin kashi za a kawo ba a nemo yayan shago Allah ya ji kansa.
a gwada kashin su a ji ko yana da karfi shi ma zan fara yake shi ma shagon a talata mafara yake dan mafara ne shi to kaga an tara maza a can gaba ɗaya ga shago ga yari bawan Allah yari ba amma Alhaji Garba wanda yake so a kira shi nagari dan me yake tsoron a bincike shi wani ne yake tsoron a bincike shi kuma yana so a kira shi ai kowa yana son a kira shi nagari kuma kowa ba a san bincike an ce zaben nan ba a ba sauran yan takara dama su fito ba kawai aka ce ai dangwale a ba a zarce a ci gaba to an shi Allah dare yana rabo ana ba kyauta ba ko ba rabon Allah bane Allah ne ya bai yari Allah ne ya bai kowa wannan duk bai samu bai yadda Allah ne bai bashi ba shine imani kaga ku siyasa ko takara ba za ta fidda mutum daga cikin imaninsa ba wannan Abdul Aziz yari da ya dawo kan sanata kan ku kuka yi wagata ko magarin ku kuka taimaka ai da uba ake ado amma riga ko ina aka gani sai a saya a sa ko ba haka bane Kabiru Alhaji Garba ya jira halisa ba a daina manna zaben bana an ce akwai hargitsi ai da malmalin bana an ce ban da su ko haka suka ce wasu mutane ko jagwalgwalan bana ban da su kuma ga sun dade su ne a jagwalgwalan su kadai Allah ya jarabta a jagwalgwalan kai na ba mu ba za mu ce babu mu ba jagwalgwalan bana ba za mu ce babu ba amma Allah ya kawo mana karshen sa ya mana kyau ai tabi haka dai da ruwa ba wani gasar kenka mu ratsa ta dajin Zamfara idan ya so mu dawo Kano to mu shigo ta Zamfara ta Katsina mu dawo Kano ka san gwamna Abba ya magana Abba gida Abba daki ya ce da amincewa Kwankwaso ya koma APC amma daga baya ya zille ya bai shi a ciki ai na ya faɗa a kafafen yaɗa labarai cewa masu zagin Abba ku daina Abban nan da Kwankwaso sai Allah ni ban yadda faɗa suka ba ban yadda baran akai ba na faɗi wannan ba Kabiru to yau gashi nan daga fadar gwamnatin Kano naga Sunusi Bature da Wakin Tofa ya yi sharshi mai ƙarfi kuma mai kyau to Sunusi ya maka ƙarya ne Kabiru papa shi idan ba Kwankwason ne ya ce ku je ga nan ba ai zai fito ya karyata duk da dai yanzu su manyan da yaran an rasa waye mai kunya a ciki kowa in ya ci koshi sai yi wa yaransa karya ga sunan sai ka zo kana zance kaman gaske kamar kai ne littafi kamar Qur'ani ne kai saboda gaskiya Alhaji Garba idan ba a son ka gari ko ana son ka ba sai a maka sharri farin jinin ma ba ya fi zama wahala ba Kabiru a wannan duniya kai ai farin jini ya fi karfin yaro bakin jini ya fi karfin yaro Kabiru idan aka duba tarihi farin jini ya yi wahala Yusufa da kyansa da farin jininsa annabi Yusufa to amma kaga an kaza wannan duniya ta bai yanzu mummunan ma bai huta ba sai kaga an bi shi ana naɗa haka kuram Alhaji Garba gaya maka wata magana ka gaya musu gaya musu Kabiru akuya mai cin kaya wukan yanka ta na rantsa da Allah sai mai kaifi to ai mara cin kaya ma sai mai kaifi zaka yanka ta da sanda ne Kabiru wannan ai wata Hausa ka zo da ita ta wayan banza da wayan ka ni kadai nake gane ka to ai mai cin dusan ma da wukan kaifi da kaifi za a zo a yanka ka bare mai cin kaya mun ji kirarin ka Kabiru to da wa kake ai na san duk wani tsari a gama yin maganganu Kwankwaso ya zai koya musu sabon darasin siyasa ƙasa to karatun Kwankwaso an dade da biyawa ai yanzu abin da ya rage shi ake biyawa ba shi zai biya ba ka gane shi ake biyawa karatun duniya ba shi ne ya ce ba ga mafi tsarki a duniya amma da Garba tambaye ka to bismillah kura ta ce ta koma cin ganye dan mai awakai suka tsere suka batarke sun gane wayan banza ne shegiya ai ba saba gani tana cin ganye ba lallaban ta take yi wasu tsaya ka ba komai ganye take ci su tsaya ba ka tsammanin to wannan kalaman na Sunusi kalamai ne kawai na siyasa da a'a mu abin da muka yarda da shi idan mutum bai yi ƙarya ba ko ba makaryaci ba da in yi magana sai a nutsu ai wa mai rai ƙarya wai ba Hausa yace wai ai mai rai da bakinsa ai ba a sai da bawa da bakinsa ba a sai da shi ba to amma an ce sabo da yi gawa da yatsane ai ta gama yatsananta abin ne ta amma kuma da duk abin da za ta daina an ta kumbura ta rube duk abin ta duk fitsararta. Alhaji Garba kanka kai su ka baro su. Allah ka gaya wa gawa an ta isa ta miƙe tsaye. Ai wannan ya mutu ya riga ya mutu. Ya ga zuciya wanda ki riga tambaya a kairin maganar magudanci. Haka yace to Adam bai san kabarin bane. San aje ana magana ja'e in mala'ika ya bayyana ja'e mai zai ce. Kabiru. Ja'e ba dan uwansa yake gani wa barazana ba dan adam. Alhaji Garba akuya na zagin kura ne fa kawai a gaban mukiyayi. ‘Ya'yanta ta cinye, me za a yi da kura, to a gaban dama an ba mai gadi kura ta raba kuya ta zage ta? Baka ji abin da Dila ya ce ba ne Kabiru? Mai Dila ce na baba? Ai mafarauci ne ya cuna maka kare ya kama shi, yace ka ba dan mai ziga ka ba za ka kama ni ba, ai ni ma kare ne, in ji Dila. Yace ni bambanci na da kai kawai kai akwai mai ziga ka, kana jin daɗi, sai ka zo kai ta cizo na. To ni ma da na samu mai ziga ni wallahi haka za mu rabu, sai dai in kore ka. In ji Dila. To da ba in da zuga zugi kowa ba sai ya aikinsa ba mai kamfani mai tallaba shi ne da riba. To da yake wannan ai shi ma kwamishinan yaɗa labarai na Kano waye ya magana. Waye ya ce wani abu ko? Ya ce Kwankwaso na bukata addu'a lissafin siyasa ya kwace masa. Waye ya zo da gaskiya na dade ina gaya mutanen Kano a Kwankwaso addu'a.
Ni ma na dare ina rarrashin sa cewa yayi hakuri. Abin da aka yi masa yayi hakuri. Duk abin da ka gashi a duniya ya faru da sanin Allah. In kaga kana kuka Allah ne ya saka. In kai dariya ma Allah ne ya saka. In ji Allah din da kansa. To gwamnan ka na jihar Kebbi da Tanasir Kauran Gwandu. Kauran Gwandu mai yawan adalci. Ya biya wa alhazan jihar Kebbi kuɗin hadaya baki ɗaya. Kato ka dala raman mai kiwo, kaga dole kan wannan kike nan mai arziki da abin arziki a jikin ka ake gane kai mai arziki ne. Halitta ka ta nuna cewa kai mawadaci ne. Sabani da Kano an ce 70,000 riyal ko 200 aka basu da aka mai da kuɗin suka koma 70,000. Ya dai bayar ko ba karbewa yi ba bayarwa yi. Abba mun gode maka da kyautar da kai Allah ya saka ba. Alhaji Garba wanda zai kuskura baki ya wanke hannu ya kare. Bari ka je ka Kabiru yan jarida sai kun yawanta isin ya fari. Kuna rai da alkhairi ko kuma ku kankantar da alkhairi. Ku daina. Yanzu Kauran Gwandu ai gaban jama'a ya miki. Yace alhazan gaba ɗaya alhazan da suke cafi. To yace to mai saukin za ku yi in kun je ku yi tamattai. To za ku dinga samun dama kuna sa kayan ku na gida bayan kun yi umara. Haka ne ko? Na'am. Ba za ku sake ɗaura kayan hajji ba sai kun je za ku tafi mun zulubu sannan a jaya kwanan daji. To Allah ya muku albarka. To hadaya mun sai ya muku gaba ɗaya za mu yi muku hadaya. Ai ba da gwamnan Kauran Gwandu ba wanda zai maka wannan. Alhazan Najeriya ma gaba ɗaya ba mai yawan na kafi. Kauran Gwandu mai yawan wadata. Yan Kano su ji su ce a kawo na Kebbi Kano a ɗauki na Kano a maida musu. Kaga ko za ka je gari ziyara ka daure ka yi aboki ƙoshashe kana ji? Ka yi aboki ƙoshashe. To ba za ka kwana da yunwa ba. Ko don cikin sa a dafa maka Kabiru. Kauran Gwandu na kowa. Kauran Gwandu ka cika gwamna. Kauran Gwandu kai ne gwamna na gari. Gwamnan ka zama malam Dukwaraɗa. Duk waɗanda na gari na kowa. Ya ce duk wani ɗan takara tun daga kan kansila akwai buƙatar ya ringa haɗa hotonsa da na shugaban ƙasa a ɗauka a shiga gari a zagaya a faɗa alkhairin shugaban ƙasar. Ai da bai faɗa ba ma dole sai an yi. Su ba su da hankali mutanen? Ka kawo min hoton ka kai kaɗai a matsayin zan zaɓe ka ban ga shugaban ƙasar ka ba. Kowa ya sa hoton Tinubu. Najeriya sai Tinubu. Ai shugaban ƙasar mu ya sayu. To mu da muke da aiki sojoji na sama da na ƙasa ga sanan da na ruwa. Muna da su a jam'iyyar mu muna da su a gori ba wanne yaro zai fara saye. To ai yaron za a gaya wa ya ce in ka je saye latsa wadda ta falaushi ita za ka saya ita ce za ka iya ci wadda ta falaushi amma me za ka yi da gori babban za da zo kai bakin ka abu ya gori. To ba ka tsammanin su masu zaben za su ce shugaban ƙasar gori ba ne. To ai an gori ba ne su suke ganin su a gori ba. Sa ku tafi zan kai yalo su ci su mutu domin yalon ya haɗu da guba ga yana a yalo ya haɗu da guba ka aka gwara goruba da shi sai ka wanke goruba ka ci a barka. Na ba mai abin ta'azibi. To ai Allah dai ba mu sa'ar zabe Kabiru ita wannan duniya ai Allah shi ya san daidai amma kowa yace da kai ya san daidai ƙarya yake yi Allah shi kadai ya san daidai shi yake yin daidai amma kowa da ka gan shi yana kuskure. Haka yake. To da me za a rufe saboda lokaci? To muna ƙara bai 'yan takara hakuri. Ka san yanzu muna wannan gaba ta firamare election ko? Duk da na ga ba mu kaɗai ba wasu jam'iyyu ma suna kwatanta har jam'iyyar ma da take kotu na gani.